Barka da zuwa farin wata 24 don alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan labaran kannywood da kuma labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai suna farin wata 24. Channel din za ta kawo muku labaran kannywood, tarihin mawaka da kuma tarihin fitattun jarumai, har da ma tarihin wasu fitattun mutane a duniya. Wannan channel za ta kawo muku abubuwa da suka shafi al'amuran yau da kullum, labarai na gaskiya da suke faruwa a gida Najeriya da kuma kasashen waje. Domin sanin wasu abubuwa game da jaruman kannywood, ka kasance ka danna wannan channel alamar subscribe, sai ka taba wannan channel alamar ƙararrawa, sannan ka taba alamar like. Za ku iya sharing da wannan channel zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Sannan za ku iya antiyo tambayoyin ku a kowane lokaci. Sannan za ku iya faɗa mana tarihin jarumin da kuke son sani da kuma mawaƙin da kuke son sanin tarihin rayuwarsa, ko kuma wani fitaccen mutum a duniya wanda kuke son sanin tarihinsa. Wannan channel za ta kawo muku tarihinsu, sannan kuma za ta yi muku bayani a kansu, har da mawaƙa da kuma 'yan fina-finan Hausa da series da ake gudanarwa a intanet. Mun gode ku huta lafiya.